Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Ni ne naku dan bari TV insha Allah. A bidiyon mu na yau mun kawo muku ko kuma mun tuna muku da abin da ya faru a sallar da ta wuce akan masu zuwa Madina ko kuma zuwa gurin wasanni. Idan aka ce gemu dan wanka kama da wuta to ka aske naka ba ma ka shafa mishi ruwa ba. Hakan shine zai fiye maka kwanciyar hankali. Mu tuna ko su wane ne mu kuma ina muka sa a gaba kuma menene ya kawo mu. Shin abubuwan da muke zuwa a kansu muke shan wahalhalu sun zama dole ko ba su zama dole ba? Mu samu wuri mu tambayi kanmu, wataƙila za mu iya ba wa kanmu irin wannan amsoshi masu kyau don amfanar kanmu insha Allah. Wannan bidiyon ci gaban shi a dan bari TV ko a Gazawa TV ku biyo mu don sauraron ainihin sauran abubuwan da za su zo muku na ci gaban ku. Kar ku manta mu ku masoyan mu ne, mu ma masoyan ku ne. Muna da abubuwan da ya kamata mu baku. Idan muka ci zan baku kuɗi ba za mu iya baku shi ba saboda wasu ƙasashe suke ba inda muke ba suke. To idan muka ga abin shawara ko kuma jan hankali ko kuma abin ƙaruwa a bisa harshen baki zan iya tura muku kuma ya zo ya same ku, wataƙila wani Allah wasu daga cikin ku za su yi amfani da shi kuma su ƙaru insha Allah. Ku biyo mu a Gazawa TV da dan bari TV don ƙarin bayani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda wasu suka sani wasu kuma ba su sani ba, ni da naku dan bari TV ina ta musamman. Kamar yadda kuke bibiyan dan bari TV kuke bibiyan kuma Gazawa TV, to muna godiya sosai insha Allah. Kamar yadda muka ce muku za mu iya baku kuɗi ko kuma za mu iya baku wasu kyaututtuka ba za mu iya, amma idan muka ga wani abin da zai kawo shawara tsakanin mu da ku ko kuma idan wani muka ga abin da zai kawo muku ci gaba ko kuma ya kare ku a cikin rayuwarku insha Allah, idan aka bi dokoki insha Allah, idan muka ga irin wannan abubuwan zan mu ɗauko mu gaya muku, wala Allah a ciki wasu ku za su yi amfani da shi insha Allah. Muna magana ne akan irin yawace-yawacen da ake yi ranar Sallah, saboda Sallah da ta wuce akwai abubuwan da ƴan uwanmu saura suka shiga cikin wani hali na ha'ula'i wanda ba ma tunanin za su huto. Cikin ikon Allah Ubangiji ya sa cikin addu'o'in mutane muka samu suka huto. To alhamdulillah ba ma so hakan ya sake faruwa insha Allah. An ba mu dama ta ƙarshe kenan a cikin irin wancan tafiya. Abin da muke so mu gaya mutane wanda suke zuwa wurin yawo kamar Madina ko kuma ainihin wanda suke zuwa wurin wasanni, shin mutum a matsayin shi na wanda ya zo ɗan tabarada, wanda ya zo matsayin ya rufa ma kansa asiri kuma ya rufa ma iyayensa da iyalansa saura in bai da iyali kuma yana son ya samu abin da ya kamata ya je iyalin nasa, shin ya zama dole ne sai ya zo bakin ruwa me zai samu? Ya zama dole ne sai ya zo wurin wasanni me zai samu? In dai waƙoƙi ne ga su a cikin wayoyinmu dare da rana mun yi subscribing ko yaushe zuro mana sai ake yi, na bidiyo kuma da na audio da kuma hotuna wanda muka sani wanda mu sani ba, sabbin mawaƙa da tsahin mawaƙa kullum muna kallon su. To bai zama dole sai mun taka wata tafiya wanda wal Allah musamman me zan mu taka ba. Wannan ƙasa su ma 'yan ƙasa suna zaman taka tsantsan, kan mu ɗauka mu baƙi mu ne aka tsana, mu zauna a mazaunin mu. Idan muka zauna a mazaunin mu insha Allah ambassador namu wanda aka kawo domin mu zai iya taimakon mu. A ranar ziyara ta Sallah mutum kai ya kuskura ya gayyato mutane da yawa inda yake aiki don a zo a cika unguwar ko kuma a cika ainihin wannan gidan da yake aiki, a tara sauti don idan mutane suka taru wani baya jin magana, amma idan ba a taru ba to babu yadda za a yi mutane su yawa. Kuma a bar fitowa bakin kofa na shaguna ko kuma bakin ƙohohi na gida inda kuke haya ku fito ku cika layin kuna ɗaukan hotuna, don wani hakan zai sa ya dama wani a unguwar haushin ku yake ji don babu yadda zai yi ne. Idan ya ga wannan to ya samu hanyar da zai zo ya muku magana ko kuma ya yi kiran ikuna su zo su kwashe ku. Idan ikunan suka zo suka kwashe ku, in kuka ce ambassador za ku kira shi ya zo ya hudda ku, shin ta yadda zai hudda ku in ba ku da laifi ne? Idan kuna da laifi to dole ne wani sai ya fuskanci tsawon rayuwa a cikin wannan kamu da an kai mishi. Kafin hakan wane ne ya ragu, shi ko kuma wanda suka zo ziyara wurin shi? Dukan ku kun zama kun yi taro na kun lalata kawunan ku. Yana da kyau kar mu zo bakin ruwa, yana da kyau kar mu zo inda ake waƙoƙi, inda ake wasu wasanni na kwaikwayo da sauransu. Shin ma wai ya zama dole mu je ko bai zama dole ba? Mu tambayi kanmu su waye mu ya kawo mu, su 'yan ƙasan ya suke rayuwarsu. Idan muka duba dan wani unguwa ya je wata unguwa Allah yake ya fito, in tuƙin mota yake kafa yake kai ya je ya buge wani dan ya san yana bugu wata masifa ce wanda zai tada wanda bai taba gani a rayuwar shi ba. Yana da kyau mun san ban mu da takardu kuma mu suna kiran mu bayo, sannan kuma ba kasaran bace,
sannan kuma yau muna ba ma mata ko maza mabarata dala 100 ko 50 akan titi. Me ya ja haka? Rishin diya, rishin jikoki. Yau idan ka je aka kama ka ko aka karya ma kafa ko wani abu ya faru haka, yau kai ne zaka dawo kana wannan bara, ko kuma uwa taka ko uba naka shine zai zo, ita ce za ta zo ta yi wannan bara. Shin waye yi wannan silan? Kai ne kai wannan sila. In kuma mutum ya je bakin ruwa wani abu ya same shi, ko kuma ya zo wurin kiɗa ko waka wani abu ya same shi, shin a ranar gobe kiyama idan mutuwa ta zo, ta ya za a tada ka? Kai ka san a cikin hirji ne zai ka tashi. To yana da kyau mu tsaya mazaunin mu tambaye kanmu su wane ne, shin muna da iyali, ya zama mu tafiyar da su? Sun ba mu da shi, ta ya zama mu samu wannan iyalin? In muna da iyaye, ta ya zama mu faranta musu rai? In ba mu da shi, ta ya zama mu kyautata musu bayan sun rasu din? To yana da kyau mu yi irin waɗannan taka tsantsan, mu zauna a wuri guda, kan mu yi taro da yawa wurin da muke gidan haya, wurin da muke aiki. In abokinka ne, in soyayya ce ta kawo shi, ka nuna mishi wani abu kaza wannan unguwar ba a yin shi. In soyayya ce ta kawo shi, ya daina. In ba soyayya ba ce ta kawo shi, dan ya zo ne ya bata maka inda kake aiki ko inda kuke zaune, to ya tafiyar shi. Kakka ji kuma kakka ji tsoron shi. Insha Allah wannan sako ne daga Dan Bari Bari TV kuma daga Zau TV insha Allah. Wanda kuma ya ji mun kume shi ko kuma mun faɗi wani magana wanda ya gundare shi, yayi hankuri, dole ce ta sa muka faɗi. Wannan kyauta ce muka ba masoyan mu wanda suke bibiyan mu dare da rana, karfe 1 karfe 2, duk babu lokacin da idan muka saki bidiyon mutane ba sa kallo ba. To wannan kyauta ce muka duba muka gano cikin kyaututtuka muka ce yana da kyau mu basu. Idan muka ji zan basu kuɗi ba za mu iya basu ba, dan ba mu da kuɗin da zan basu. Amma addu'o'in da kuma irin da suke yi suna turo mana cewa Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah kaza, to alhamdulillah mun gode, muna nan tare da ku insha Allah. Wanda ya ji mun musu ba daidai ba, muna neman gafara. Kar mu manta akwai maganganu guda uku, yana da kyau mu ankare da su. Menene abin da maganganu guda uku? Ambassador wanda aka kawo mu domin sa, mutane suna yawa kuma suna masa addu'o'i, yana aikinsa a bisa tsari. Menene tsarin? Yana aiki ne akan wanda aka cuta, wanda aka zalunta, amma ba wanda ya zalunci kansa ba. Sannan kuma magana ta gaba shine 'yan ƙasar Libya babu wani wanda suke ji kusa da su a kamar da su ta hannun hagu kamar ɗan Nijar, wanda suke yadda su bashi amana kamar shi, babu shi. Na uku, wai shin ma menene ya kamata mu yi a rayuwar mu, menene wanda bai kamata mu yi, menene ya zama dole, menene wanda bai zama dole ba a rayuwar mu, a cikin abubuwan da muke yi da kuma muka sa a gaba. Insha Allah. Ni ne naku Dan Bari Bari TV. Assalamu alaikum. Kaso sun turo mana mu ba mu ainihin ambassador kuma da shugaban kasa da kuma da ƴan uwa wanda suke waje wanda ba sa rufe, suna barar addu'a ga ainihin wa'annan mutane. Ko da sun yi laifi, hannunka baya ribewa, ka cire kayar insha Allah. Yau dai muna shekara ta 2022 watan 5 kuma watan Mayu ya kwan 3 insha Allah, wanda ya daidai da hijirar Mazauna Sallah alaihi wasallam shekara ta 1443 insha Allah. Mun yi sallah lafiya, ina muku fata alkhairi. Cikin bukukuwan sallah da ake jama mutane hankali su bari su san dai su sun zo ne neman kuɗi, ba sun zo bane raye-raye da sauran, saboda mun bar ganguna da makaɗodi a can gida. Abin da ya kawo ba wannan rawan bane da ya kawo, kuma abin da ya kawo yana da kyau mu rike al'adar mu da addinin mu insha Allah. Kar mu yi abin da zamu huce makaɗi da rawa, ma'ana abin da ɗan ƙasa baya yi kai karkace zaka yi shi dan ba za ka burge shi ba. Saboda haka kenan insha Allah ga bidiyo wanda suna gidan kaso sun turo mana shi da audiyon su insha Allah. An ce waka daga bakin mu ita tafi. Ku biyo mu a cikin wannan Gazau TV. Yanzu ku duba yanda an sa mutum kamar an sa dan dabba ko wani abu yana gudu yana tsallake kwalta. To koda ba a kama ka ba, motocin nan da suke gudu idan aka buge ka, shin alhakin wannan kisa ya rataye na akan wuyanka ko kuma akan wanda ya buge ka ko kuma akan irin sakin layi da kai ne? To wane ne za a tambaya? Saboda haka kenan mutane mu kiyaye, mu san su wane ne mu, kar mu manta da mu su wane ne, kuma mu al'umma ne wanda muka zo dan mu gyara rayuwar, ba mun zo bane dan mu bata. Saboda haka insha Allah a kiyaye dan ba rama mun samu rashi na mutum 3, ɗaya daga cikin su na san shi insha Allah. Allah ubangiji ya rahamce su. Saboda haka ku kiyaye wankan nan zuwa sauran yawace nan ba lalle bane. Idan kai sallah lafiya alhamdulillah, ka kira gida sun yi sallah lafiya alhamdulillah, wallahi ba dole bane sai ka je kayi raye-raye ko kuma ka nuna ma duniya ga irin wankan da kai da sauransu. Wannan ya zama kamar bidiya ce, kuma duk wanda ya mutu akan bidiya kun san dai balala ce, kun balala tufunna. Kenan babu daɗi, mu kiyaye mu bi irin wannan hanyoyi, mu bar bin su insha Allah. Sannan kuma mun samu labari zuwa Madina da rediyo shekaru na baya da suka wuce 'yan Najeriya gwarawa su suka fara, amma yanzu ka duba ka gani mun rufe wannan wurin. Sannan mun bar al'adar, muna bin al'adar sauran mutane. Wannan cikin watan azumi, wannan watan da muke ciki na azumi da wanda ya wuce, a ciki akwai matan gwarawa cikin azumi sun je suna yawo irin kamar dai tufafin da bai kamata su sa ba,
tunda dai su ba sa bambancewa wani yan Nijar ne ko yan Najeriya ne, kai dai in baki ne to magana ta kare, duka bugu ɗaya ake muku. Kenan duk sanda kuka ga wani zai zo ya bata muku irin tahiyar ku ko wani to ku kiyaye bin al'adar shi, wannan zai sa Allah ubangiji zai cece ku a cikin irin wannan abin. Sannan kuma akwai magana da ta kara mu suke cewa baƙaƙen Larabawa sun yi tsanan farare akan baƙaƙe. Kun san menene dalili? Abin da yasa suke tsanan mu su baƙaƙen Larabawa, idan muka yi wani abu na ba su kumya sai su ɗauki fatan nan baƙaƙe, sai Laraba su ce baƙaƙe ne suka yi, kenan sun yi jimla, to wannan abin yana ba su kumya, shi ne yasa suka tsane mu, ba wani abu bane, kawai wannan ne yasa suka tsane mu. Kenan mu baƙi ne mun yi abu mun bata musu da suna, shi ne kawai.